A jama'a barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. ‘Yan uwa maza kar ku yi wasa da wannan haɗin da za mu muku in dai kai namiji ne, ko waye kai, ko kafi kowa ƙwarewa a aikin likita. Kar ka yadda ka zauna ba kai wannan haɗin da kuke gani a hoto ba. Kullum kai ne cin magi ko kayan ɗanɗano a girki. Kai ne shan kayan zaƙi da lemon kwalba mai gas, ka sha wannan ka sha wancan, zaƙi ya taru maka a mara, ba ka motsa jikinka kullum, kana cikin shan ruwan sanyi, tafiya nan da can akan abin hawa, a gida sanyi AC, a mota sanyi AC, haka ofis sanyi ke buganka, sanyi ya mayar maka da gabanka kamar lagwani fitila. Tabbas kana cutar da kanka ne dan uwa. Malam ba za ka taɓa yin lafiya ko ƙwazo ba. A gurin raya sunna ta ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minti 2 kacal ka faɗo ƙasa kamar zakara, dole matarka ta rena maka. Idan ba ta da ƙarfin imani, dole ta fara bin mazan banza. Wannan haɗin da kuke gani shine maganin matsalar karan uwa. Tuzurai bana goyon bayan ku ga da wannan haɗin, domin ba na ku bane. Amma duk wani tuzurin da aka saka ranar aurensa ya tabbata yayi wannan haɗin tun kafin ranar, amma tabbas ya bari sai ranar ta zo. Ya fi duk wasu magungunan da za ka yi amfani da su tasiri. Zai wanke maka mara ta, za ka yi ƙarfi garau. Tafarnuwa ne da kaji da kanamfari da citta ɗanye mai yatsu. Bari in sake maimaitawa. Tafarnuwa ne da kaji da kanamfari da citta ɗanye mai yatsu. Za a ɓare tafarnuwan, cittan za a tsaga ta gida biyu, sai a wanke kajijin da kanamfarin a cire ƙasan da ke jikinsu, sai a haɗa su gaba ɗaya a zuba a cikin bokiti ko wani roba mai murfi da aka cika shi da ruwa mai tsafta. A bar shi sai ya yi kwana ɗaya kafin a fara sha. Duk lokacin da ka sha kofi ɗaya, sai ka sake mayar da ruwan cikin kofi ɗayan. Sai ka mai da ruwa cikin kofi akan kajiji ga waye. Haka za ka dinga sha kowane lokaci har sai ɗanɗanonsa ya ƙare. Aƙalla duk bayan wata 2 sai kai wannan haɗin. Kuɗinsa bai wuce 2K ba, wato 2000 kenan. Don Allah ɗan uwa magidanci ka kasance mai yawan yin wannan haɗin. Wallahi za ka tuna da wannan shafin namu da muka kawo maka wannan gudunmawa, kuma za ka sanya wa wannan sashin namu albarka. Sannan kuma kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan kuma na like ku yi comment. Idan da matarka tana maka raini, to za ta dawo ta yi maka ladabi da biyayya. Idan ka fita daga gida, duk bayan awa ɗaya za ta kira ka ta tambayi lafiyarka. Allah take ka dawo gida. Kai karan kanka za ka san cewa kai yanzu namiji ne, ba mata maza ba, babu sauran raini kuma. Muna fatan Allah ya ƙara mana aminci da zaman lafiya tsakaninmu da matanmu na aure. Amin. Mun gode da sauraron wannan bayani daga sallahu mai albarka Hausawa TV.